Egul Studio. Assalamualaikum. Kamu ngerti gak? Tuh ada di rumah. Ini ada di rumah. Gue Eci. Ma ini kan anak ini dan ayo udah ingin ke dua saat ini. Mingkam, mimpi maka mau panggil waktu. Hei, ma ini dah lah kemia. Sehat uri ma ini dah. Ke, kini gak rubah. Saya ini gak cekin nama. Na fa lura da ke fa kina yawan fita gidan nan ba tare da izini na ba fa ki fa kiyaye ni fa ban fada mutunci wallahi idan rashin mutunci na jiyo kanki wallahi wallahi Allah wallahi ba za ki ji dadi ba ayyajiti yake je in teraina wato kin manta lokacin da kike bibiya ta kaman kariya ko na rufa miki asiri shine kika zo kuma ba za ki bi doka na ba to wallahi ba a gidan nan ba kariya kike yi wallahi Allah huci zuciyarku shikenan daga an sake muku sai ku yi abinda kuka ga dama so nawa kike fita gidan ba tare da na sani ba ba za a kara ba mai gida Allah ke mu yan mai gida eh dama ai munyal shikenan a cuci mutum ko kuma a daki mutum a hana shi kuka daga koyewa mutum abinda shikenan munyal mun to munyal din ne na warga da na fada miki kar ki kara kin yi farko kin na karshe Nani Belkijo? Apa miki kiki ende kyau na dum Belkijo? Sumaya? Dayo. Ha? Bon. Hai. Mi fa mai fa. To nyandu mai kam? Wallahi mai gidan nyandu ka bendai. Nyandu man siwa sai da mai gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arjunta ha ba Sumayya tun yaushe aka baki shefene na tsakani da Allah ne to mai gida yi wala mu mi andi a fatu jero mi wala bo bingel je ya ta hebi na mi ledde to ma ni wanci fatu jero lan wallahi mi hebai ledde mai gida sai lumu mi andi ayi do mal ma jem hebi man do keccu mu mi do habda defira be man mi do habda Allah hokke mu yal mai gida Sumayya anya Sumayya akwai randa baki a bata mi rai kuwa shikenan burin ki kici mai mutunci ta miro be hobe kan da mi senti ha Sumayya mai gida mi mi habda badake mi mi habda ni wurci jotta jeno defa mal male be man keccu Sumayya ya tsuga ga ande a yidde ni biro fadayen tan andi mi heba bingel bo mi wala mo mi andi a fatu je an mera bingel bo wala ha do andi mi wala bingel je mi merata wor gam korafi lawya mi zaman kanta je mi ro habda mi do defa be man do ledde man keccum wallahi ala rai gite am na mai gida Sumayya mai gida Allah ke mi ya ko mo sai kin bata mini rai kai ade sawaka ta mi ro be hobe kan da mi senti ko da mi senti taruno ha inna lillahi wa tsinki naki maza ga hanya kita da ke bar min gida tunda ni na auro ki ba oke kika auro alhamdulillah ya sile me zan gani haka kawai dai kawai ba wani abin nan kawai bulalan ce kawai ba abin da ga mata ba bulalan kawai karke ba komai fa ba komai kamar ya bulalan rike wa kawai ne
bulala in rike ya kai kai shi kukan ma da nake ji kawai ne har da hawaye to fa ina son ka gane idanun sun gani kunnuwa sun ji au ka ji ne kunnuwa ba sa da murafu dan haka sile kada fa ka manta lokacin da zaka aure yarinyan nan mu fa ba ma san auren ita ta nace sai ai da kai yau an aura maka ita sai ka zauna kana ci mata mutunci naji abun yayi yawa naji har yau na gane mu idanuna ke Sumayya ki tashi ki tattare na kira ki mu tafi gida yaya ai haƙuri wani haƙuri nace ki tashi sai me ni fa rufa muku asiri ma fa nayi fa ko mu muka rufa ma asiri ba eh ko mu muka rufa ma asiri ba ba wani abin da ina son ka gane ka ce mata yau ta tattara ta bar ma gidanka ko to ka gane kada in sake ganin ka a gida sai me na ga ya muka in ka sake taka gida kaga hukuma za ta shiga tsakanin mu ayya waza abi wannan abin za abi sai na ni dai na ga ya maka eh gaskiya ne fa so ta kai wallahi da gaske sun tafi kai Bismillah. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Yaya gaskiya naje nayi tunani ne da nazari abinda nayi ban kyauta ba.